labarai ba iyaka, in ka ji zai taɓa ka. To jama'a barkamu da wannan lokaci, nan da kuke gani dai muna dab da fita birnin Minna domin zuwa garin Zungeru. A nan da kuke gani mun samu isowa garin Zungeru. Zungeru dai tsohon gari ne da ke jihar Niger a arewacin Najeriya. Garin yana kusa da kogin Kaduna kuma ya samo asali tun kafin zuwan Turawan mulkin mallaka. A nan da kuke gani dai mun samu isowa cikin garin Zungeru kenan, inda muka tsaya a fadar sarkin garin Zungeru. Zungeru dai ta tara jama'a da dama, kuma ƙabilun da suka fara zama a yankin su ne Gwari, waɗanda suka daɗe suna rayuwa a yankin tare da noma da farauta. Nan da kuke gani dai muna a fadar mai martaba sarkin Zungeru kenan, inda muke dab da shiga domin jin tarihin ƙasar Zungeru. Nan ko da kuke ganin wannan gini, inda Lugard ne ya zauna tare da sojojinsa da ya rayuwa da su a wannan wuri. Wancan wuri ɗaya daga cikin gine-ginen ko kuma ce gidan sojojinsa ne da suka zauna a wannan wuri. Garin Zungeru ya shahara sosai a tarihin Najeriya saboda ya taɓa zama babban birnin ƙasar a zamanin Turawan mulkin mallaka a shekara ta 1902 zuwa 1916. Zungeru ne hedikwatar gwamnatin Turawan Birtaniya a arewacin Najeriya. Wannan ya faru ne kafin a haɗa arewaci da kudancin Najeriya a 1914. A lokacin an gina manyan gine-gine da ofisoshin gwamnati, ciki har da gidajen jami'an Turawa da hanyoyin sadarwa. Wannan da kuke gani ɗaya daga cikin rumfunan da aka kafa ne a zamanin Turawan mulkin mallaka. Wannan rumfa da kuke gani aƙalla tana da shekara 125. Wannan da kuke gani ita ne gadon Lugard, wadda aka gina ta tun 1904. Tana taimakawa zirga-zirga a tsohuwar hedikwatar arewacin Najeriya da ke garin Zungeru. Nan kuwa swimming pool ɗin Lugard ne da ya rayuwa a wannan wuri, kamar da kuke gani a bayana swimming pool ɗin da yake amfani da shi kenan a wancan lokaci. Sunana Shamsu Lawal Mai Takobi, nake fatan mu sake kasancewa da ku a shiri na gaba. Na bar ku lafiya. Kunne ya girma kaka, labarai ba iyaka.